Game da batun batan dabo da shahararren mawaƙin nan Alkamis Danga ta yi, tashar fim Asusu ta ci gaba da bin diddigi don gano muku gaskiyar lamarin. A ƙarshe dai, mun gano cewa Alkamis Dangata wanda ɗa ne ga Malam Tukur, limamin unguwar Sabon Gari, ya yi wa yarinya ciki ne inda ya yi yunƙurin zubar da cikin, da hakan bai yi ba yunƙurin kashe ta domin kada asirinsa ya tono. Ko daga nan haka sa bata cimma ruwa ba, sai ranta a nakare, inda ake neman sa ruwa a jallo babu shi babu labarinsa. Kawata? Na'am. Me nake gani haka? Dangata. Subhanallahi. A ce dan malami da waka, yanzu ka ji aika da yayi. Fi sabilillahi ka je ka aika ka dubga wa yar jama'a ciki. Ina amfanin wannan? Kana dan malami. Luke, ba mu da alaka da shi. Dama audition ya zo yi kuma bai ci ba. To kafin ki kashe kanki, bari in kashe ki da kaina. Kafin gwamnati ta tuhume ni, wai dan kin kashe kanki. A cikin gidana a ce a samu ɗan da zai yi wata ciki. Wai kina so ki ce ma ɗan gata wanda nake sauraron waƙoƙin shi a rediyo? Gaskiya ban ji daɗi ba. Ba ni da wani guri a rayuwa na irin in ga wannan bawan Allah ido da ido. Hello abokina. Ashe baka da mutunci kai. Ya ta yanzu a rayuwanta ba za ta taɓa mantawa da kai ba. Da ba na faɗa muku cewa kar a kawo kowa cikin wannan kamfanin. Saboda shekara na 12 kenan a cikin wannan kamfanin ban taɓa jawo muku rigima ba ko abin faɗa. Ku ci gaba da kallon shirin Farin Wata Sha Kallo a kan YouTube channel ɗinmu mai suna Adam A. Zango Official. Kasance da mu ranar Juma'a misalin karfe 8. Farin Wata Sha Kallo. Farin Wata Sha Kallo. Farin Wata Sha Kallo. Farin Wata Sha Kallo. Ka zama na farko a gaban wayarka ko talabijin ɗinka domin kallon wannan shiri da misalin karfe 8. Kada ka bari a baka labari. Farin Wata Sha Kallo ɗaya ne tamkar da 10. Za ku sha kallo. Shirin Farin Wata Sha Kallo zai daga zuwa muku kowane sati. Gashi yanzu kina kallo na ba na saki, dan kin ganni a TV. Gaba 'yan mata da ba ki san da ni ba, amma yanzu kina kallo na ba na saki, dan kin ganni a TV. Ban yi tunanin kawo new talent don na gaji da kai ba, ko kuma na so na ɓata maka mutunci. Ka yi hankuri mu ci gaba da tafiya tare. Gaskiya ba zai yi ba, ba zan iya zama tare da ku ba. Ai ba dole ba ne sai na rayuwa da ku, kowa ya je rayuwar shi. Kawai zan tafi in je kuɗin new record ɗin na nima. Ba haka ya kamata mu yi ba, Jilas. Ya kamata dai ka zauna mu yi magana. Madam, gaskiya ki haƙuri. Babu wata magana zan iya da ke yanzu. Wata 4 kacal ya rage mu tsakanina da ku. Daga nan kuma shikenan ba zan ƙara wani sanin ɗin kamfanin nan ba. Amma dai ka sake tunani. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Mai ɗaukaka goda Allah ya maka. Haba sarki. Me abin ɗaga hankali a cikin wannan abin sarki? Ka sani fa duk artist ɗin da aka kawo cikin wannan record label ɗin kafi ƙarfin su. Kai fa babba ne. Bro ba za a gane ba ne. Wa ake son kishiya yanzu? Ai ba wanda yake son kishiya. Idan na bari aka kawo yaran nan komai zai iya faruwa. A cikin tashar Adam A. Zango Official a sha kallo lafiya. Shirin ya kunshi abubuwa da dama kamar yadda idan mata suka je neman abu wajen wa'insu sai an samu dama a kansu ake iya yi musu. Ku kasance tare da ni a wannan satin domin kallon ci gaban Farin Wata Sha Kallo.